Shalele production. Dik wanda ka tsufa sansa ba kama gane wahala. Na yi nisa ta san ka harfa na canza kala. La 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 la, la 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 la. Kamar tsuntsun a zuciya, duk mai musu na ka to sai ya tambaya. So hanyarsa akwai tsauri da kwai tsauri, shi bai masa sauri. Na hango wani kyakkyawa, kuga kyakkyawa, fiskarsa ta sakan kewa, kai ina kewa. Makiya ba za su iya ba su raba, Allah ne ya hada ba za su iya ba. La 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 la, ba za su iya ba. Oh, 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 la la la. Ni dinnan mallakin ka ce, ka sanar da su. Ni zan zama matar ka ce, ka fada masu. Ni mamar ayyan ka ce, ka gaya masu. Dik wanda ka tsufa sansa ba kama gane wahala. Na yi nisa ta san ka harfa na canza kala. Daban so bai goguwa in ya kullo, haraba da bai canzuwa in ya zauno. Baya da gwani ga tashi, ba a shaidarsa. Zimar zo ka diga mini a harshe na, habibi tausaya mini ga sirrina. Karfa ka bar ni, la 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 la. Kar da ka kini oh, kar ka guje ni, la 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 la. Wanda ka tsufa sansa ba kama gane wahala. Na yi nisa ta san ka harfa na canza kala. Shalele production. Assalamu alaikum, ni ce taku Maryam Shalele. Ku yi subscribe a Maryam Shalele TV, ku danna like da share. Kuna son waƙoƙin soyayya? Ku ziyarci YouTube channel ɗinmu. Ku yi subscribe na Maryam Shalele TV domin